ba sani ina za ka je haka da kaya jigo jigo da kai da Hajara kun kamo hanya za ku ina za ha ba na madanga ina amfani da dubarai abu a ce muna zaune a wannan garin namu shekara da shekaru ana ta faman yi mana gashin kuma kallon wallahi barin garin dami Allah garin muke tara ta mu tafi ma inda ba a samu mun je sai mu zama yan tirani Allah wallahi ina malam duk wannan ba fitu da ka fada na riga na fahimce to barka jide na farko kai da kanka a nan garin kai kanka ka sani da yanzu ilimi ya gagare mu ya gagari ƴaƴan mu ce mun daya sannan lafiyar mu ta gagare mu ta gagari ƴaƴan mu ka ji biyu sannan ma a kwantar hankali tsaro ya gagare mu yanzu haka in ka je ka kwanta kunne ɗaya bude ido ɗaya bude haka nan muke faman bacci ai dole ne ka dauki makami ka yaki waɗannan mutanen da suka yi ma ai makami ka samu bindiga to ni na ga kudin bindiga ba magana ake ta bindiga wannan shine makami kenan ne gida ka gani irin naka ne da ya bata Dr. Hajara ni fa na rintsa ido ban ga amfanin makanta ba da kuma wannan abin da na nuna ma da shi zaka dauko wanda kake so ka dasa su to mu ana rena mu mutanen nan arewa sai ake ganin mu mu ba mu da jama'a zan je in karba idan na je na karba zan je in Allah su ya yarda zan je in jefa to ni yanzu nawa da ya bata tun a wancan garin yanzu ya za a yi to abinda ake can a matsula can zaki koma sai ki je ofishin zabe na karamar hukumar matsula idan kika je kika yi musu bayani za a daidaita ta sai a mayar da ke wannan garin ba sai kin koma wancan tsohon garin da kuka taso ba ina mata ku fito kwanku da kwarkwatar ku birni da kauye lungu da sako domin ku mallaki wannan kada ka kasance gabotari a tafi a barka wannan kuriya ita ce yancin mu yancin ka kuri'a ita ce makamin mu ita ce gatan mu kuri'ar ka yancin ka ita ce tausayin mu ita ce jin kan mu na mata wannan ita ce matakin farko mu tattaro mu mallake ta domin mu zabi waɗanda za su tallafa wa mata domin kuwa mata su ne ginshikin tafiya al'umma kasance da wannan a duk inda kake domin ta zama garkuwa a rayuwarka saboda iliminka mutuncinka kimarka addinin wannan sako ne daga yar gwagwarmaya kuma jarumar yar kishin kaza da kishin al'umma chairman grassroots mobilizer for better Nigeria initiative ambassador Hajiya Dr. Fatima Muhammad Goni kuma shugaban babbar gidan yin lantarki bakon talakawa da masu karamin karfi wato Fatima Budukwa Foundation bani salanki dan kyar amana Fatima Goni manuni ya ke ta nuna